shukokinta wajen miliyan 1,500,000 na hilin noma, wanda yanzu aka shekarar bana aka samu zubar ruwa ka bar bakin kwarya da bisa karhin yankin ba, wanda aka riga aka soma yin shuka na bai daya a lokaci guda tun watan Juni da ya zamo shine makarar kaka. Daga samun latti da aka samu a bangaren arewa, hukumomin da ke kula da wannan sashi na noma a fuskar jihar Maradin sun tashi haikan wajen ganin sun wayar da kawunan al'umma, kuma aka samu cin karo da waɗansu bulluwar cututtuka waɗanda suka kawo cikas a cikin yankin Agi da kuma gidan Sori. Mun samu cije-cije nan bisa kamar eka 25,000 har da 600 da wani yankai kaɗan. Amma isawa magani da aka yi an samu kamar kashi 89 wannan duka an samu maganin abun sosai. Na fannin kamar zuzuɗa, ita zuzuɗa kun san ƙwaro ne ake saki, shine yake zuwa yana kashe ta. Bana ba ta yi ɓanna sosai ba kamar shekarun baya, da mana za a samu amfani mai kyau. Kawo yanzu dai tuni abincin gona ya riga ya soma shiga a cikin gidaje, binda ya sa farashin abinci dankin hatsi, wake, aya da dai sauransu suka soma faduwar wasu a saman kasuwannin yankin. Hakan ya kara tunzura a manoman nuna godiyarsu ga Allah subhanahu wata'ala da tsayawa saman diga-digansu. Da fatan Allah zai sa albarka a cikin wannan damuna tamu ta shekarar bana, sannan ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.